alamar subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu wurare har yanzu dai 'yan ta'adda ba su daina kalar abin da suke aikatawa ba, wato dai cin karensu ba babbaka. Masu wurare wannan karan sai dai mu ce Allah saka wa mutanen Zamfara, Sabon Birni, Raba da Isa da Wurno. Masu wurare shi yasa da muke so da ku gyara zamanku domin ku ji yadda ta kaya tsakanin 'yan bindiga da kuma dai mutanen gari, yayin da 'yan bindiga suka samu nasarar yi wa 'yan gari kimanin guda 9 yankan rago na cikin kuma suka harbe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu saurare sai ku bi mu har ƙarshen wannan bidiyo da yi domin ku ji ta yadda aka yi da kuma yadda abin ya faru. Masu saurare amma kafin nan za mu so din ya kasance wannan shi da fakinin zuwan ku na farko dai can muka baka da kuma na subscribing tare da mana alamar sanarwa ba kamar haka. Ga dai ci gaban rahoton. Wasu rahotanni na bayyana cewa shahararren fitaccen 'yan ta'addan ƙasar nan ta Najeriya dai Bello Kacalla da Kogide da kuma dai ɗan ƙarami da kuma dai Ada Aleru ba su daina abin da suke aikatawa na rashin mutunci ba, tare da cin karen nasa ba babbaka. Da dai cewa masu dare yakin da ake fafatawa tsakanin sojin ƙasar ta Najeriya da kuma dai 'yan ta'adda. Sojin ƙasar ta Najeriya ne yake samun gagaruman nasarori marasa iyaka. Wasu rahotanni ma sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun fara barin mahallansu suna guduwa domin iya da rayuwarsu. Domin a cikin hirar da aka yi da Ministry of Defense Badar Abubakar ya bayyana mana cewa tabbas a halin yanzu an siyo sababbin makamai na zamani wanda za a kawo ƙarshen 'yan ta'adda Najeriya gabaki ɗayansu. Domin tabbas masu wurare su wake jihar Zamfara, Sokoto, Kebbi da kuma dai sauran jihohi na Najeriya su zauna cikin ƙoshin lafiya tare kuma da fita suna yin noman su babu ruwansu. Amma masu wurare a hanyar yanzu abin ya gagara. Al'amarin kuma fa abin da ya faru da yankan ragon da aka yi wa ɗan jihar na Zamfara, Sabon Birni, tabbas masu wurare ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Domin tabbas masu wurare Sheikh ɗan Musulunci Murtala Asad da Sunna Sokoto ya fito fili tare da tona asirin wanda suka yi wa annan mutane yankan rago. Amma sai tabbas ba bai faɗi sunayensu ba, ko dai masu wurare sharhi yayi akan lalle a kula. Domin tabbas masu wurare ya tabbatar mana da cewa wannan 'yan ta'adda lallai sun yi wannan yanka na rago, kuma sannan lallai sun harbe mutum ɗaya na goman. Domin tabbas mutane guda 9 suka yanka na goma kuma suka ɗauke shi. Tabbas masu wurare yanzu haka a yanayin da ake ciki, tabbas masu wurare abu ne fa ba a ɗan ƙarami ba ganin yadda ake kawo ƙarshen wannan mutane. Masu wurare duk kanin ma kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima da mu kawo sai labaran. Masu wurare mu huta lafiya da kuma suka da imani. Amin summa amin. Allah sa mu da